zan ba ku wani password, wani sirri wanda gaskiya in ba don so ba wallahi ba zan bayar ba. Wallahi in ba don so ba zan bayar ba. Saboda sirri ne da duk wanda yi aiki da shi to wallahi ismullahi al'azam. To amma fa wane ne zai iya aiki? Sai wanda Allah ya datar. Abu ne sauki ne. Kun san menene shi? Karfe nawa kake farkawa bacci kullum? A'a, ai ba sai ka faɗa ba. Da ka farka, ka nemi littafi da takarda. Kana da littafinka kamar diary. Da ka farka, kafin kai komai, ka rubuta abubuwan da za ka yi tun daga wannan karfen. A ranar, karfe 3 asuba na farka, to karfe 3 zuwa 5 zan yi azkar. Misali, karfe 5 zuwa 6 kila ina masallaci, ina lazimi, ina sauran azkarai na. Karfe 6 zuwa kaza zuwa 8 zan zauna in huta kaddara ma. Ka ba hutu ma da su bacci da baki duka ba su, amma rubuta abin da za ka yi a ranar. Kar ka ce yau zan yi kaza zan yi kaza zan yi kaza, a'a, ka haɗa abin da lokaci. Karfe kaza zuwa kaza kaza zan yi. Karfe kaza zuwa kaza zan yi. Ka kaddara wanda za ka dace a ciki, kana karatu ko ibada a ranar duka bai wuce awa 2 ba ko 3. Ka kaddara yanzu kafin ka koyi wannan karatun kana ganin kanka kayi nasara a rayuwa, to na rantse maka da mahaliccin da babu